Allah ya taimake ka. Akan haɗin kai. Ba mu da haɗin kai yanzu. Haɗin kai ya zama ta Allah ya lalace. Ya lalace haɗin kai. Ina so in muku jawabi akan haɗin kai. Ku rike kanku. Junanku ku danke shi. Ku haka za ku yi. Allah ya jara mani. Kanku sake wani izo shi ga tsakaninku. Ya raba ku da haɗin kai. Wanda haɗin kai in ya haɗin kai. Kana ganin jirgi da taholu ifado dan uwanka sai kaje ka ture shi kai ifado ma an harbo kibiya za ta harbo dan uwanka ka ture shi da harbe ka to yanzu jawabin ya zo ƙarshe Allah dan kyale ku saboda lokacin sallah ya doso kai Allah aje ayo alwala a dawo Oh.